mu da sake kasancewa tare da ku don na subscribing domin samun ƙaritattun shirye-shiryenmu da muke aza akan wannan haja tamu ta YouTube. Guys, welcome back to my channel. A yau da ina tafiye da wasu ababe ne da dama haka wanda zan iya nuna muku ta yadda za ku iya amfani da shi wa mayar da leɓenku ja. Misali kamar irin wannan abin da nake, za ku iya samun my clean Colgate wanda ake kira Colgate. Zan nuna muku shi daga nan zuwa minti ɗaya. Ba za ku iya samun Colgate ɗin ku shafa shi ta gefe-gefen leɓenku kamar haka, sai ku ɗauka brush na ku fara amfani da shi kamar hakan da zan yi. Then you can wait like za ka iya bawa abun kamar minti ɗaya na agogo. Misali bayan minti ɗaya na agogo za ku iya ku goge shi kamar haka. So kamar haka leɓenku a kowace rana idan kun ci gaba da haka leɓenku zai yi ja a kowane lokacin da kuke bukata. Kada ku manta ku dinga subscribing domin samun sababbin bidiyon da muke aza a kan wannan channel namu. Na gode.